Assalamu alaikum musulmai faɗin duniya. Ramadan Karim, Ramadan Karim, Ramadan Karim. Sunana Aisha Abdulrahman wacce aka fi sani da Aisha Ghana. To jama'a fulɓe adinaro. Ƙungiyare Mutunci Foundation no weltani on e tawede meɗen hande lewru Ramadan Karim. Fafa hendu no min nodda laamiɓe, modibaɓe, jom en ceede fa e lumotoɓe. Bawɗo fuu ko woruɗa ko wawata wallilde talakaɓe meɗen, cibaje, saraɓe meɗen ɓe walana bawɗe koye mum. So sayuji toggoje goɗɗe aɗa hokka non, so ceede non, so ñamɗe non, fuleno min. So ceede non, so ñamɗe non, so toggoje non, hunde fof ko Allah hokkima bawɗe mum ko wawata wallilde e majjum fulay komin kaja balligu moɗon sanne. Ƙungiyare Mutunci Foundation no ɓeyda hollude on hunde fof ko wawata wallilde e ɗe kujje ɗe min limti nder hen. Tinnuɗa balliramin inchallahu no min yakina duwawu Allah waɗinte ko woɗi Allah ɓeyda ontude laabi moɗon. Mon fulay mo Allah hokki bawɗe no yiɗi wallude gollal ngal. Min godi account number mo min hokkata hettino ɗon kanjum ni. Account number Access Bank non e 122 39 30 532. Mi fitoto gaden 122 39 30 532. Ko den phone number du no on ɗo +234 Nigeria code 9577 +234 Nigerian code 9038239577. Nilangal ngal ƴuwana dow hoore e aldiɗo du ƙungiyare Mutunci Foundation. Hajiya Nana Bibi Yarima, ambasadan zaman lafiya, mutuncin Hausawan duniya. Ma'assalam. Ni ma na zama wani abu, ni ma zan yi mata abin da sai na tabbata. To haka ake so. Kun gane ko? Kaga alhamdulillah. Kenan in an tausaya maka, sai ma ka tausaya mu wanda zai zo nan gaba. Sai ma kuma Allah zai tausaya maka. Ina fata kun gane. Sannan karatu da kuke yi ku ci gaba da yin sa bila haddin ba bila ku ta yi kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi min al-mahdi ila al-mahd, shi neman ilimi wato daga inda aka haife ka duk kuna yara din nan to tun yanzu ake so mutum ya sa niyya da na boko da addini ka iya turanci ka iya larabci. Kuna ji? To in ka iya larabcin dama kun san shi larabci ma shi ne yaren da za a tashi da shi alƙiyama ya ta magana da shi.